mai tasiri, mai inganci, motar ɗin Afirka, injin ɗin Afirka, zakin Afirka, agogo sarkin aiki. Allah ya tsare. Insha Allahu baba za ka gama lafiya. Watan tun daga lokacin da wannan dattijo mai albarka ya hau mulkin ƙasarmu 2011 shekarar 2011, tun daga wannan lokacin aka saka ɗamba na fitar daga Nijar daga koma baya. Da duk inda ake tarukan Afirka ko na duniya baka ganin ɗan Nijar, wulgin shi ma ba za ka taɓa gani ba. Amma tun daga lokacin da wannan bawan Allah ya hau mulki, sai ya kasance duk irin koma bayan da ake gayin mu ne kutal, mu ne kaza. Tun daga lokacin da zaki ya hau mulkin ƙasar mu ta canza fuska, ya fara fitar da ita daga dukkanin wani koma baya. Yau har ta kai sai ka ji an ce a Afirka mu ne na ɗaya a fannin kaza, mu ne na biyu, mu ne na uku, mu ne na hudu a fannin ci gaban tattalin arziki ko haɓaka tattalin arziki ko kuma walwala da farin cikin al'umma, duk da irin ƙalubalen da muke fuskanta a wannan lokaci na yanzu. Amma mutane har yau, musamman matasan ƙasar mu, sun kasa gano cewa wannan dattijon shine motar ɗin. Suna nan wasu suna soki burutsu, ko suna har yanzu wasu mamaki nake suke adawa, sun kasa gane cewa zaki fa yanzu ya wuce lissafin su, ko ya wuce lissafin Nijar. Duniya ne shi. Kuna kallo a Afirka duk wani muhimmin taro da za a yi, dole fa sai an gayyaci zaki a cikin wannan taron, saboda mahimmancinsa, ƙwarewarsa, iyawarsa a diflomasiyance, da kuma yadda ya samar da ci gaba a lokacin da yake shugabanci a ƙasarsa. Ya samu kyauta, shine shugaba na 7 a Afirka wanda ya samu wannan lambar yabo. Shine shugaba na farko wanda ya taɓa tara shugabannin Afirka a ƙasarsa, suka yi sati guda ana gudanar da taro don samar da hanyoyin da za a ciyar da Afirka gaba. Shine shugaba wanda lokacin da ya jagoranci kungiya ta yammacin Afirka ya samar da ci gaban da ba a taɓa samu wanda ya samar ba. Shine shugaba wanda ya samar da kasuwancin bai ɗaya na tarayyar Afirka gabaki ɗaya. Yanzu haka abubuwa ke tafiya, shi yasa za ku ga duk inda ake wani abu na duniya dole sai da zaki, ana gayyatarsa, ana al'amura da shi. Amma har yau abin da kai ce, wasu matasan mu sun kasa gano cewa wannan dattijon mai albarka shine motar ɗin Nijar. Kuma ku tuna a baya an sha taruka muhimmai a duniya, ba za ku ga Nijar tana gaba, ko da a kujera ta kusan na gaba ma ba za ku ganta ba. Amma dalilin zuwan zaki yau, su ne masu faɗa aji, shine mai gayi aji. Kai ko da baka son zaki, ko da baka ra'ayin zaki, ai kaya alfahari ga wani ɗan ƙasarka naka ɗan Nijar yana cikin magabata waɗanda suke gayi aji, waɗanda ake ji da su a duniya. Dan ni wallahi yanzu mamaki ma nake, wai in ga wai wani ɗan Nijar wai yana nan yana ta ƙoƙarin adawa da zaki. Abin dariya, wanda Allah ya riga ya ɗaga. Wai abin da zaka kalla, kai mai ƙaunar zaki ka ƙara ƙaunarsa, kai kuma mai ƙiyayya da zaki ka gane cewa Allah ne ke yi. Ku duba wannan bawan Allah. Kun taɓa ganin wani shugaba a Afirka da ya sauka ya bar mulki kuma har yau yana ci gaba da tasiri, ana ci gaba da damawa da shi a dukkan wasu ɓangarori na al'amuran duniya? A Afirka kuma shine gaba, yana da shugabanci, ya fi shugabanci ƙungiyoyi daban-daban. Kuma baka taɓa jin an ce ya yi losing ɗin plus ɗin da ya ɗauka ba. Zaki kenan, baiwa ce ta Allah, arziki ne Allah ya bawa ƙasarmu. Ya kare mana matsaloli daban-daban sanadiyarsa. Allah ke kare komai, amma akwai Allah na yin sila. To Allah ya mazaki silar ci gaban Nijar, Allah ya mazaki silar kare dukkanin matsaloli na Nijar. Ku duba bawan Allah nan, har zarginsa turawa sun ce yana da hannu a cikin al'amuran da suke wakana a yanzu. Ya kai ƙara, suka kasa kare kansu. Zaki kenan, duk da dai har yanzu za mu ce ba a san inda shari'a ta kwana ba, ko al'amura suka kwana. Zaki kenan, kai ne wanda ka yi mulki cikin wayo da iyawa a diflomasiyance. Ka nuna ma turawan yamma kamar kana tare da su, amma ta ƙarƙashin ƙasa manyan ayyuka, manyan komanda na ayyukan gwamnati ba ka ba su. Manyan wasu business ɗinka, kasuwanci da ake na ƙasa da ƙasa, ba ka ba su. Sai dai ka yi da irin su Turkiya, su China. Amma duk da haka mutane ba su gano ba. Mutane kuma ba su san cewa ba jamhuriyar musulunci ta Iran yanzu kai ne ka karfafa zumuncin mu da ita tun a lokacin da ka hawo mulki. Zaki kenan. Allah ya tsare baba, insha Allahu baba za ka gama lafiya. Muna tare da kai har gobe, har gaban abada za mu kasance masu maka fatan alkhairi. Ko a yanzu rayuwarka ta yi kyau zaki, ko a yanzu aka tsaya. Domin kasashen da suke kuri a Afirka su ne masu ci gaba, su ne masu kaza, ba su da mutum irinka. Babu. Wannan gashi nan za a bashi
Afirkan gaba ɗayanta a hannunsa a ƙasar Alger kenan, lokacin da suke karrama shi bayan an gama wasu taron Afirka. Shi kuma wannan shi ne wanda yake sakatare ne na Zilekaf, wanda kuma zaki ne ya yi ƙoƙarin samar da wannan ita ƙungiyar ta Zilekaf, wannan na gefen nasa dogo ba balaraban ba, zaki kenan. Ga kuma kofi abin nan tauraruwa nan an basa lambar yabo kenan. Allah ya tsare zaki.